abubuwan da suke faruwa a Amerika dangance da cin mutunci da suke yi ma baƙaƙen fata, musamman kwanan nan a shekaran jiya kowa ya ga bidiyon Donald Trump da ya aza da na Obama da matar shi wanda ya siffanta su da birarra, wanda wannan abun ya ɗau cece-kuce a ƙasar Amerika da sauran yanki na Afirka, wanda har yanzu 'yan Najeriya suna bacci suna kwana. Kowa ya gani a kwanan nan sojawan sojawan Amerika sun sauka ƙasar Najeriya bayan wanga sakin faifan bidiyo da Donald Trump yayi a saman shafin shi. Kar wani ya ce a'a wannan ya hauda wannan yayi kaza, a'a shugaban ƙasar Amerika da kanshi ne Donald Trump ya ɗauki wannan bidiyon ya hauda saman shafin shi da shike sakin labari na matsayin shi na shugaban ƙasar Amerika na yana tima Obama mutunci da matar shi, amma a zahiri ba Obama ne shike tima mutunci ba, wanda in kuna bibiyar labaruka abinda suke faruwa saman rizo sosiyo duka ya garwaye, musamman baƙaƙe mazauna ƙasar Amerika da baƙaƙe na Afirka duk suna wannan zancen na wanga bidiyon da Donald Trump ya aza da suke shafin shi yana tima duka ilahirin wani baki na Afirka ko kuma na duniya mutunci. To ana nan kuma kwatsam sai mun kaji an ka ce ai Najeriya sun kawo sojawan Amerika a cikin ƙasar su. To ku Najeriya kun kawo sojawan Amerika su tsare al'ummar ku ko kuma kun kawo sojawan Amerika su kashe al'ummar ku, yanda mun gani dai dama 'yan ta'adda suna kashe al'ummar ku na arewacin Najeriya ba tare da kakkautawa ba. Tunda ko shekaran jiya ana kirarin cewa 'yan ta'adda sun kashe fararen fulla waɗanda ba su gani ba wajen mutum 165, waɗanda ba su gani ba, ƙyan ƙauye ne, ƙyan gari ne, manoma ne, waɗannan 'yan ta'addan sun ka zo suka iski duka wannan ƙauyen suka shahi shi. To kwatsam kuma kun ka zo kuka ɗauko sojawan ƙasar Amerika, wanda ƙasar Amerika ita kirarinta shine duk inda suka je suna cewa suna so su kawo zaman lafiya wannan yanki. Amma yanzu sakin faifan bidiyon Donald Trump da yayi na Obama da ya maida shi biri da shi da matar shi, ya kamata a ce duk wani dan Afirka ya tashi da kwana. Ya kamata a ce duk wani dan Afirka ya gane cewa waɗanga mutanen ba fa masoyan mu bane. Musamman a kwanan nan ana zargin cewa ko kuma ana raɗe cewa America za ta tura mutanenta a cikin IAS, Niger, Mali, Burkina na suje su sasanta a maido hulɗa tsakanin IS da America. To mu sakin wanga faifan bidiyon da Donald Trump yayi kamar wata hanya ce ya haska muna, kamar ya nuna muna cewa mu baƙaƙe da ke dibin cewa turawa za su kawo muna ɗaukaka a Afirka ƙarya ne. Muna yaudarar kanmu ne, muna zaluntar kanmu ne, muna cutar kanmu ne. Yau Donald Trump ya fito ƙarara ya nuna muna baƙaƙen fata kenan mu ba mutane bane, mu birarra ne. Ga bidiyon da kuna gani shi ya saman shafin shi, bayan ya ga bidiyon ya dauce ce ku ce a yanar gizo, kowa ya fito yana nuna cewa wanga abu da yayi bambancin kabila, sai fito ya shafe bidiyon saman shafin shi na Twitter, yayi aza wannan bidiyo kin wanda ake cewa X yanzu. Kina abu ne wanda sai mu ce alhamdulillah abinda Donald Trump yayi ya tada yan Afirka da kwana, waɗanda ke shirin su tashi da kwanan za su gane cewa babu wani bature da zai zo ya kama maka a cikin ƙasar kai hidda ka talauci ko ya hidda ka yunwa. Babu shi. Kenan in muna tashi mu da kanmu mu kama ma kanmu, mu da kanmu mu fidda kanmu cikin talaucin da muke fama da shi, mu da kanmu yi ma ƙasar mu aiki, mu fidda munafici, mu tashi da kwana. In ba mu tashi da kwana kuma da Amerika ne wasu ɗaiɗaiku na mutanenmu za su haɗa kai dan yakin da ake yi a cikin Sahel. Kowa ya sani akwai waɗanda Amerika ke haɗa kai da su na su ga sun tarwatsa yankin su. Ai ba kowane mutum ne ba a Amerika za ta zo ta ce a'a bari in haɗa kai da kai dan ka yaƙi al'ummarka dan kashe al'ummarka. A'a, su da kansu turawan sun sani akwai waɗansu ƙabilu waɗanda in turawan ko duniyan nan za su ba su haɗa duniyan nan gaba ɗai su ce sun ba su ku je ku kashe al'ummarku, wallahi ba su yadda. Amma ko su ƙabilu bai ma kai sai an ba su duniya ba, a'a abin duniya kalilan kuɗi za a ɗauka a ba su a ce ku je ku kashe al'ummarku kuma su je su kashe. Kuma gashi muna ganin suna kashe, gashi nan muna ganin suna yi, gashi nan muna ganin ta'addancin suke Afirka, gashi nan muna ganin zaluncin da suke yi Afirka.
wake sa su kowa ya sani kasashen turawa ke sa su ai Africa akwai kabilu da yawa misa ba su samu annan kabilun su ce ku je ga kuɗi ko kuma ga wani abu ku je ku kashe al'umma ku sun san sauran ba su yi kuma sauran suna yadda su yi kenan kiran da muke ma ƴan Nigeria wanga bidiyo kira ne ga ƴan Nigeria ku ne za ku hallaka ƙasar ku da kanku ku ne za ku hallaka al'umma ku da kanku ku ne za ku sa ƙasar ku cikin tashin hankali da kanku yau ba mu ga ƴan gwagwarmayar Najeriya ba sun ɗauko wanga bidiyo kin na Donald Trump da ya yi ma Obama ya maida shi biri kuma cin mutunci ne shike mai ƴan baƙaƙen fata na Afirka ko kuma na duniya wanga bidiyon cin mutunci ne ake baƙaƙen fata na duniya na danganta Obama da matar shi da yi da biri ba wai Obama ne shike so ya cima mutunci ba a'a Afirka ce yake cima mutunci da al'umma Afirka gaba ɗaya kowa ya gani hawan mandar Donald Trump na farko lokacin da ya hau saman mulki na farko hawan shi na farko 2016 ina ga 2017 in ba manta ba me ya fito ya faɗi cewa shi Afirka bai ɗauke ta kwata-kwata kwantina ba ta mutane bai ɗauke ta kamar Afirka bai ɗauke su ƙasashe ne na mutane ba haka ya fito ya faɗi yace Afirka bai sa su cikin lissafi yace Afirka ɗaukar da yana Afirka ƙasa ce wadda za a kwashi shara ta Amerika ko shara ta Turai a je a zubda a cikin Afirka haka yake Afirka ce akwai bidiyon shi akwai maganganukan da yana cin mutunci da Afirka to sai kwatsam kuma a zaka waɗannan mutanen su kwaso su jawon su kawo Najeriya su zubi sun zo ne su kama muku yaƙi ta'addanci ko sun zo ne su kashe akwai wata magana da Sarkozy yayi a shekarun baya wanda shi ke cewa Najeriya ita ce barazana a gare su saboda al'ummar Najeriya suna ta ƙara yin yawa al'ummar Najeriya suna ta ƙara yin yawa kuma ka manta in shugaban ƙasa guda ya fito na Turai yayi magana duka tare suke to wanga abu Afirka ta zo ne ta kama ma ƴan ta'addan da ke dama kashe al'umma ƙarfi na ta yaƙi waɗannan al'umman ta kashe su ko ko a'a Afirka ta zo ne ta zama Amerika ta zo ne ta zama da ku lafiya a Najeriya misali ƴan gwagwarmayar Najeriya yawancin su munafukai ne yawancin ƴan gwagwarmayar Najeriya ba su ta su kama muku abinda duniya take ciki na gaskiya ba su da kowa su faɗa muku wannan abun kun ga dai wanga bidiyon da na ɗauko na Donald Trump da ya maida Obama da matar shi biri ni dai ban ga dan gwagwarmayar Najeriya ko guda ya fito ya azaba ya ce ku kiyaye da America ga manufarsu ban ga bidiyon ba ban yi karo da shi ba kuma ina bibiyar su kuma ina dibi abin da yan gwagwarma suke yi amma ban ga wannan bidiyon ba misa haka ba ku fitowa ku nuna ma yan kasar ku ga masifar da Tinubu ya dauko muku ba ku fitowa ku nuna ma yan kasar ku ga masifar da yan majalisun ku sun ka dauko muku ba ku fitowa ku nuna ma al'umma ku ga masifan da shi Kashim Shettima da kuke cewa mataimakin shugaban kasa an yi musulun ga masifar da suka dauko muku ba ku fitowa ku yi wannan zancen sai ma kokarin kuke yi matasan yan gwagwarmaya na arewa waɗanda ba su san ciwon kansu ba wai ku tara mutum kuɗi wai ku bashi saboda ya ƙara hitowa takara shekara mai zuwa na saboda ku san ciwon kanku ba to maganar anan shine yan Nigeria zaɓe mai zuwa kusan ciwon kanku duka waɗannan gwamnoni ya kamata ku sabke su ku samu sabin gwamnoni waɗanda in za su zo kuma ku yi da da su muddin baka kama na matsalar tsaro ba a ƙasashen mu to za mu fito mu zanga-zanga mu tsigi ka wannan ita ce mafita kuma wannan bidiyon na yi shi ne zuwa ga 'yan Afirka gaba ɗaya musamman ƙasashen da ake fama da tashin hankali Niger muna fama da shi Mali muna fama da shi Burkina Nigeria Chadi muna fama da waɗannan tashin hankulan to ƴan uwa ku sani Amerika ga cin mutuncin da ta yi ma baƙaƙi Allah sa mu dace ƴan uwa Allah sa kuma ya zama mun san ciwon kanmu mu bar kashe ƴan uwanmu da hannunmu mun gode ƴan uwa